Ke ba an ce mijinki a nan yake ba, me yana ke yin aure? Wace ni Allah ne mai kaddara ba kawai ba na so. Aka ce idan ya ce zai hana ke social media ne kika rabu. Haka ne. To kin sai kin social media? Sai na yi. Idan ya baki kina social media fa ya zama lawis kenan ko kanshin aljanna ba zai ji ba. Daga baya ke. Daga baya ke mijin ta ce kike so ko mijin me kike ce? Mijin me? Mijin ta ce kike so? Wai wani labari da nake ji kira cewa wai kin fi karfin ki zauna a gidan maza miji ko menene sai zai zo gidanki ya zauna. Kawai na gaya ne a fasaha amma ina da ƙudurin wannan. Gaskiya kin tawar Saudiya ta gyara ki. Saudi Arabia. Wayan za ta faɗi. Sauki. Shakallo. Ta zarce ɗan uba. Allah ne.